ka san yau muna da suna a can wannan wajen gidan su juwairiya nan. Ina takalman mu? A'a an maimaita. Haka ba aka ma a wancan masallacin, jiya ma amma a wancan masallacin, yau ma amma a nan malliman. A dai yi hakuri malliman. Amma duk wanda ke satan takalmin nan, duk wanda ke ɗaukar mana takalmin nan za mu ɗau mataki. A yi hakuri malliman. Za mu ɗau mataki. A yi hakuri malliman. A yi hakuri malliman. Wannan ai iskancin banza da wofi ne. A yi hakuri malliman. Sai mutum ya shiga masallaci sai ya zo a ɗauke mata. A yi hakuri malliman. Mu je kan guri ya kuri. Ai ina faɗa ma. Kai ka bari kawai. Ikon Allah. Me shi ka shirin wa? Ikon Allah me zan gani haka? Ba dai abin nan na ba da aka faɗi. Shine nake baka labari. Shekaran jiya da muka yi sallah a wancan masallacin nan, haka aka kwashe mai takalma, har takalma maliman ba a bari ba. Ina jin labari yau kuma ya faru da ni. Kai, to gaskiya yau duk abin da zai faru ka san me za faru? Wannan iskancin ba da ni za a yi ba, mu je wajen mai gari. Wajen mai gari muka tafi. Kai, me zan gani haka? Ina tambaya da? Allah shirya barawon nisa. Kai, ni ba wani ruwan zan mai. Wallahi ina nan a nan. Cikin da barawon takalmin da yake zan boye dai na sani sake dawowa. In Allah da ne ram da shi. Allah sai jikinsa ya gaya mai. Bari boya bayan nan. Ni sha shuka bishe kuka wajen nan. Ni dai na san je na zo sata wurin ga. Amma ban ga an shuka bishe kuka. To. Dama kai kake mana sata a unguwannin nan. Yau Allah ya tona sirrinka. Wai ma mutum ne a wurin? Dan bakwai dai da ka sani. Shine nan. Ga ka kamar mutum amma ba mutum ba. Ka bi nan masallacin kai sata, kai bi nan kai sata. Wallahi azirin ka ya tono. Ko anan ma an ji kunya.